Dandalin taurari masu kallo barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin naku mai farin jini na dandalin taurari. Idan ba ku manta ba, shirin dandalin taurari shiri ne wanda yake lalubo muku wanda suka yi fice a duniyar Kannywood, wanda ke zuwa muku a tashar Hausa ta Arewa 24. A yau muna tare da shahararren mawaƙi wanda ya fice a duniyar waƙa. Wannan ba wani bane illa Salisu Mariri. Salisu Mariri, barkan ka ne. Salamu dandalin taurari na maka barka da zuwa. to godiya nake, ni ma Allah ya masa barka da zuwa. Yayi Salisu. Yanzu wane ne Salisu Mariri? Gashi kana tare da shi? Ma'ana idan mun ce wane ne Salisu Mariri, za mu iya cewa ya kamata mu san takaitaccen tarihin rayuwar Salisu Mariri. To, assalamu alaikum masu kallon mu. Da farko dai sunana Salisu Nuhu Mariri, wanda ake lakabi da riman mawaka na kanan dago. An haife ni a 1986. Na secondary school na da primary na gaba duk a Mariri. Amma a yanzu ina zaune a unguwar Daurawa Farm Center da ke Taron Local Government. Ya aka ka samu kanka a fage irin na waka? Ito a gaskiya dai shigowa ta masana'antar tamu ba na shigo da niyyar waka ba ne. To ka san kana taka Allah ya tasa. Na shigo da niyyar na zama jarumi, sai kuma Allah ya kuma abinci na ba a nan yake ba, amma ban sani ba dai ko nan gaba. To na fara waka a 2000, ina ga za a samu shekara 14 kenan da farawa ka waka. A Solfa Musical Studio a tsawon waɗannan shekaru da ka lissafa ga cewar kana waka, ka yi album na waka ya kai kamar guda nawa? Gaskiya yanzu album ina guda biyu ne a kasuwa. Akwai auren kurma da makauniya na audio, sai kuma mai fahimta wanda kuke nuna shi a wannan gidan namu. So ka yi album guda biyu. Za mu iya cewa kana da waƙoƙi waɗanda ka buga su kai yi su sun kai guda nawa kenan? Gaskiya ba zan iya sanin adadin waƙoƙi na idan na gama na yi ƙarya. Dan na yi waƙoƙi a fina-finai da dama dai shekara 10 haka da suka shige, shekara 8 haka. Amma gaskiya na gama ni ce waka ta kaza ce gaskiya na. Lokacin da ka fara waka, wacce waka ka fara buga, ko kuma ce wacce waka ka fara rubutawa? Akwai wata waka da aka sata a wani fim, na manta da gaskiya sunan fim din. Muka waka da ni da Jamila Sadi, Adam ya zango ya min kida, ina cewa ba mu wakar miji. So aran baye, so sama dalla. Da Jamila Sadi muka wannan wakar a Solfa Studio. Ita ce wakar da ka fara rubuta ko wakar da ka fara bugawa? Wacce na fara rubuta kuma na fara bugawa kenan. Cikin waƙoƙin da kai akwai wata waka da za a iya alaƙanta ka da kai, wanda za ka iya nuna cewa wannan waka ita ce wacce ta sayar da kai, ta nuna ka kuma aka san wane ne Salisu Mariri? To akwai su da dama alhamdulillah, amma zan iya gaya ma kamar koda guda biyu ne. Gaskiya waka ta ƙara fito da ni a gari aka san sunana. Akwai waka da nake cewa an yi auren kurma da makauniya, yau kowa yana mamakin ya za a yi. Allah shi ne ya tsara da ikonsa, na zama sarki kin koma sarauniya. Okay. Sai kuma wata waka da ne a wani fim Tunga AMS News, waka da Hafsa. Daga baya kuma Allu shi ma mai tata da Zainab Indomi a fim ɗinsa na Zuri'a. Ina cewa ƙwallon kafa ƙwallo ne ka callam ke yi 'yan mata, wasan kafa ya waye a gun mata ba a yi ba iye. Ina ga dai ana da yawan kwatancina da wannan waƙoƙin guda. Gaskiya ne, waɗannan su ne za a iya cewa wato waƙoƙin da suka fito da kai kuma aka san ka, kuma duk da zarar an ji su an san wannan shine Salisu Mariri. Gaskiya ne. Mawaka wani lokaci muka raba su kashi biyu. Akwai mawaka wanda zaka ga 'yan baiwa ne, akwai kuma mawaka wanda zaka ga sukan jajircewa ce take sawa su iya wakar. Salisu a cikin waɗanne yake ciki? To gaskiya ne kawai dai waka dai tun ina yaro na dai gaskiya ne musun wakar indiya ne. Dan baiwa ne kenan. Alhamdulillah. Yanzu kana cikin gidan tashar Arewa 24. Sai muka ce za ka dan wa wannan gidan TV wani dan baiti ko dan amshi ko dan yaya ne dai, ko da yaya ne dai. To ai wannan abu mai sauki ne, cire wando ta ka. Masha Allah. Aka ce mutum akan aikin sa yake, to kawai kai masa uzuri. Gaskiya ne. Ka bar shi akan aikin sa. Gaskiya ne wannan. To tunda ka ce ne wannan gidan talabijin namu mai albarka waka yanzu, na'am, to zan masa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan arewa da Afirka da ƙasashen duniya gabaki ɗaya, ku zo Arewa 24, ku kalla Arewa 24,
suna nishaɗantarwa, suna ilmantarwa, suna faɗakar ga al'umma. Arewa 24 mai haskawa. Kai, alhamdulillah, wannan ka burge ni gaskiya sosai Salisu Mariri. Zuwa wannan tsawon lokaci da ka samu kana waka, wani irin kalubale ka samu a cikin wannan sana'a ta waka? To ka san duk abin da mutum yake yi ba ka rasa abu aka ba. An fuskanci abubuwa da, amma dai kawai da ya riga ya shige, ba sai an faɗa ba. A'a, yana da kyau a dan wato a dan gutsura mana wani abu daga ciki, ai zai daɗi. Ai kalubale ne da yawa ne, in aka ce za a faɗe shi sun kai 100. Kawai dai a bashi da iyanan kawai. To wani irin nasarori ka samu a matsayinka na mawaƙi? Gaskiya matsayin na mawaƙi, waka ta yi min abin da har abada har na koma ga ubangiji na ba zan manta ba. Na farko waka ta yi min abin da akwai wanda ban kai matsayin da zan mu'amala da su ba, ina yi tare da su. Akwai wanda ban shiga na je musamman kamar yadda na shigo gidan a yanzu. Gaskiya. Da waka ce ta kawo ni. Gaskiya. Ba waka bai sama ta ko bakin gate din kofar gidan talabijin din nan ba. Gaskiya ne. Kuma ta abubuwa a rayuwa dai da gaskiya alhamdulillah ba zan manta ba dai. Gaskiya ne wannan. Ba abin da zan ce da waka, na san alhamdulillah kawai. Akwai mawaka da suka yi suna, suka yi fice, suka samu ɗaukaka musamman a wannan duniyar ta ta Kannywood. Kamar misali zamu iya cewa kamar Yakubu Muhammad, ya jima yana ya daɗe tsohon mawaƙi ne. Sadi Sidi Sharifai da dai sauransu ma, su Mudassiru Kasim da sauransu. Daga cikinsu akwai wani wanda zaka ce kana kwaikwayo dangane da irin abin da yake ko kuma yana baka sha'awar domin ci gaban? To gaskiya a mawaka ba abin da zan ce Yakubu Muhammad sarkin mawaka kenan, sai dai in ce kai ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya. Saboda gaskiya mu abin da ba zan manta a rayuwata ba, domin shine ma koyar min da ake rera waka. Idan zai waka 10 a da izo Sulfur Studio Adam Zango zai mai kiɗa, to ina zaune a gurin nan duk waƙoƙin da zai yi su lokacin su muna tafa su mace mai sabanta su waƙar mai gwanjo dai ba na manta. Lokacin ina zaune a gaban sa haka ga Adame ne mai kiɗa, shi yana bashi karin waka, ni kuma ina zaune ina kallo. Wani lokacin ma zai shiga studio cikin voice room ana cikin gundar inda muke rera wakar, muna iya shiga na tsaye akan sa na ga inda yake. To yasa idan ne waka wani lokacin sai a ji kamar shi ne. Ni kina son ji aka nake haka ne, to ko da na ce zan kauce din dole sai a ce na dauko bangaren sai dai ka koma can din. Yawwa, gaskiya ne. To gaskiya ba zan manta da kuma a rayuwata ba a cikin mawaka. Dukkanin mawaki ko in ce wanda ya fice a irin wannan sana'a yana da burin zuwa wasanni, wurare a gayyace shi a ce gashi ya zo yayi wasa. Gaskiya ne. Salisu na zuwa irin wannan wasannin? Ina zuwa. Ina ka taba zuwa wasan? To gaskiya ni dai ba wai na tsallake bane, ba na irin nisa bane, na je Nijar. An yi tsallake mana an tafi kasar waje. Kuma irin su Adamawa haka dai. Na'am. Irin su Abuja haka, irin su Lagos dai ba mu dai da dai wurare da dama. Yanzu a matsayinka wani wuri ne kake da sha'awar a ce da zarar an kira ka za ka je da gudu ka koma wannan wurin saboda daɗin karamci da ka samu da jin daɗi da ka samu a lokacin da kake gudanar da wasannin ka a wannan wuri? Kamar da nake so a kira wani misali? A'a, kamar a cikin wuraren da ka je wani wuri ne wanda kake sha'awar ƙara komawa wannan wurin saboda karamci da ka samu a wurin? Gaskiya Adamawa. Shakka babu. Saboda gaskiya zuwa na abin da suka yi min, gaskiya ba abin da zan ce kawai sai dan gode ubangiji. Allah ne kai ni wannan matsayin. Mawaka suna da kungiya, amma kungiyoyin nan, wannan kungiyar ta mawaka ba su da wani tasiri akan mawaki, saboda suna kamar da alama mawakan suna zaune ne kara zube ba tare da shugabancin wannan kungiya ba. Wani kira za ka yi dangane da kungiyar mawaka domin su zo su haɗu domin su cimma burinsu gaba kiɗa? To an zama gaskiya dai abin da kake tunani gaskiya in ce kusan kamar ya tabbata, dan gaskiya an zama muna da haɗa kanmu, domin yanzu Musau Ahmad shine chairman ɗinmu, kuma akwai fom da muka rarraba wa membobinmu. Don da yake ya ga dai yana da abin nan sha'awar da haka zo a saɗa kan, to gaskiya duk mun je mun sasiya. Amma insha Allah muna da tabbatar da cewa insha Allah a da wannan lokacin Allah da gyara ya zo. Dan gaskiya dai ba dauki zafi ba dai kamar da irin wannan lokacin. Kuma gaskiya dai yawancin mawaƙan mu kusan kowa yana da wani fom din a yanzu. Yanzu kana da wani album da yake a kasuwa ko kuma kake shirin fitar da shi? Gaskiya ina da sai dai naka wanda dai na saki, amma ba wanda nake shirin fitarwa. Wanne ka saki wanda yake kasuwa a yanzu? Shine Mai Fahimta, wanda kuka file din sa yanzu. Okay, Mai Fahimta ko? Shine a kasuwa. Ya bangaren iyali.
to babu abin da zan ce da sai dai in ce ubangiji Allah ya kawo mace ta gari. To ana nema kenan. Ana nema insha Allah. To ubangiji Allah tabbatar. Amin sun mami. A matsayinka na mawaƙi, wani kira wani sako kake da shi ga dukkanin masoyanka wanda suke sha'awar kallon waƙoƙinka da sauraron waƙoƙinka? Ito dukkanin masoyana kiran da zan a gare ku, ko da na yi ba daidai ba, dan Allah akwai email address, akwai nambobin wani maka, akwai kuma office ina da ke Zurot, za a iya samu wani a gaya min wani kaza ba kai daidai ba. Sai abin kuma da zan ce da masoyana, ubangiji Allah ƙara mana san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malam Salisu Mariri, muna godiya, mun ji daɗi da ka samu lokaci ka shigo wannan tasha ta mu ta Arewa 24 muka tattauna da kai. Da haka a yanzu za mu rufe da ɗaya daga cikin waƙoƙinka. Salisu Mariri, yawo mai suna. Salisu Mariri, yawo mai suna. Salisu Mariri, nazo mai suna. Makauniya na hango tafiya take da sanda, gari gari take yawo za ta je makurdi. Idan ko babu sandanta ba su wa makurdi. Ka taimake ni dan yaro za ki je makurdi. Watarniyar sinyi na zubar ta tayi daidai. Makauniya da sandar ta bara take a layi. Taho ki ba mu kokwankin masu bandaloli. Daga nan ba za mu dauke ki mu kai ki har makurta. Wata nan za a yanka ku aje can a soya mu yi aure in ji Salisu Mariri yan uwana. Suka ce ta ga tsohon alaliya ta so wata ranta gumi za ta yi wayo kaina. Baba wannan kuɗi ungu a sai gero masara kuma wannan adashi ki zuba dan aure na. Wai so zan gaya maka cewa ka dinga zuwa nan gidan? Eh? Mara zuciya, kayar zuciya ka kare ya dauke. Kullum a dinga gaya maka magana ɗaya amma har yanzu ka kasa ganewa. Baya, abin da Allah ya riga ya tsara, mutum bai sai ya ja da ikonsa ba. Idan Allah ya amira mata ta ce, babu makwa sai na aure ta. Kuma shi arzikin Ubangiji ne, shi ke bada shi ke hanawa. Ka yarda cewa na Allah ne? Ka yarda cewa arzikin